A taimaki almajiri da sadaka. A taimaki almajiri da sadaka. Ga wasu a ce mun kai ina tsoron kan bashi kuɗi kuma ya ce mun nan kai amma noman ne ba da ma barin jin bashi kuɗi Almajiri da sadaka. Sadaka saboda Allah. Kai kuma kai da guri kenan. Almajiri da sadaka. Baba Sadaka saboda Allah. barka ne baba wallahi ne Ina gajiya. lafiya ne baba Ga yau. wallahi alhamdulillah Madalla. yawa baba Yawa. yawa baba ga nan ku aci goro To madalla. yawa baba Madalla. Yawa. To kai ma kanka. ina ba wannan wai me kike ne amma na san me zan mai ba ku ai jama'a in Allah ya da wannan ruwan wani tsohon jikin wani abun yau wannan magani sai ya shiga cikin abincin shi ba ne kace wa waje na gari ba kuma yar na ai da na bashi aka mai amma kuma ina tsoron kanka ne kuma ga wani abu ne eh Yau ma ka dawo? wallahi baba ne Sanda yawa zuwa. ba ga dan abinci ba ba da yawa Abinci eh to wallahi madalla. ba da yawa ne Madalla. baba. Madalla. Ai mai yawan kenan. Yawa, ba da yawa. Mun gode. ga ma kaka makocin to bari ta ji shi a guntun da ga suna ma ba sa ne Sadaka Ina wani saboda baba? Allah. Lafiya lau. Wane ne ɗan ladi ne? Ɗan wajen ɗan asabe? Sannu. Ɗan ladi kana gurin ne? ina na baba Ai ko na san ka dawo makaranta yanzu kana jin yunwa ko? baba ina jin yunwa To ga abinci nan babanka ya kawo mun ka ɗauka ka ci. to yana ina ne Gashi nan. Gashi ka ci ko? Ni na ƙoshi. A taimaki almajiri da sadaka. Sadaka saboda Allah. Allah sa da babba ci abincin nan da ya mutu bari zan je in gani ah abu lafiya baba Ba mu yaron nan ni na ga ɗan kaman bai motsi ne. bai same shi baba ya mutu yaran nan ba Abincin da ka bani ne na bashi ya ci. baba bari ya ci abincin nan ba Ya ci in ya rai baba wallahi baba ya riga mutu. Subhanallah ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.